Assalamu alaikum jama'a, kuna tare da Ambition Salsa TV. So yau mun kawo muku wani sabon bidiyo akan waƙan Umar ɗin shareef, wato sai na faɗa. A cikin lyrics ɗin waƙan nan zan nuna muku inda yake faɗin kalaman da ba su dace da shi ba a matsayin shi na ɗaya daga cikin manya-manyan mawaƙa a arewacin Najeriya. Kamar yadda za ku gani a cikin bidiyon nan, so kar ku manta ku danna like sannan subscribe button domin samun sababbin bidiyo na da na saki. Zan dinga kawo muku bidiyo da ya shafi arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya. Sirkanki gare ni kin bude, na gani duka na rude, ni ma na gare ki zan fede. Yarda ta kai yarda, ni da ke babu boyen sirri. Kamar yadda kuka ji da kunnuku inda yake cewa sirka na ki waye to kai kuma tare ku danna mana like sannan subscribe domin samun sabon bidiyon mu da mun saki.